A bidiyon mu ne za mu yi magana ga waɗanda suke da available balance na Pi. Kamar yadda muka sani a 10 ga wannan wata da muke ciki na August, wato Pi Chain Mall sun sanar da cewa za su buɗe wato kasuwarsu ta Pi Chain Mall, inda za su fara hada-hada na saye da siyarwa. Ma'ana za su ɗaura abubuwa a cikin wato site ɗinsu ta yadda mutum da yake da Pi kuma sannan yake da shi a available balance ɗinsa zai iya shiga ciki domin ya je ya iya siyayya. Ga wanda ya kasance bai iya rajista da Pi Chain Mall ba, akwai bidiyo da muka yi ta yadda mutum zai iya rajista da Pi Chain Mall. Za mu saka link ɗin wannan bidiyo a cikin description na wannan bidiyo. Wannan dama ce ga Pioneer waɗanda ya kasance sun yi mining na Pi kuma already an riga an tura musu shi a available balance. Mutane da dama za mu ga suna sai da Pi ɗinsu wato akan farashi mai sauƙi, wani sai naira 200, wani 300, wani kuma ya ma siyar ma ya tura kuma ya zamanto ba a tura mara kuɗinsa ba. Ma'ana sun riga da sun yi maybe siye da siyarwansu ne ta WhatsApp, ya riga da ya tura masa bai san wancan ba kuma sanan bai tura masa kuɗin ba. So da haka wannan gaba ce ko in ci dama ce ga duk wanda yake da mining kuma yake da available balance, wanda zai jira kamar da suka faɗa a 10 ga wannan wata sun ce sati 2 mai zuwa za su buɗe wannan Pi Chain Mall nasu. Sati 2 mai zuwa kuma zai kasance wato 24 ga wannan wata da muke cikin August. To kasancewar ba mu san wani lokaci ba ne, maybe na dare ne ko ne washe, za mu iya cewa amma to kamar 25 kenan na wannan wata ga mutum zai iya shiga domin ya je ya iya siyan duk abin da yake da ra'ayin siya. Shawarar da ba mu a nan gurin shine, kuma ce shawarar da magabata ko masana bincike akan Pi suke ba mu a kowane lokaci a nan gurin shine kar mutum ya kasance ya je ya rinka siyan abubuwan da ma'ana ba su dace ba. Abin da ba su dace ba a nan gurin shine mutum ya je zubar da Pi ɗinsa ga baki ɗaya kan wasu abubuwan da ba su kai sun kawo ba. Mutum ya je sai maybe wani abin da ba mai muhimmanci ba ne, ko kuma wani abu ne da zai je siya wanda zai kasance ba zai mai wani amfani na ku zo mu gani ba. So da haka ga daidai wannan gaba mutum zai iya zuwa ya je ya iya siyan duk abin da yake da ra'ayi. Kamar da muka faɗa, masana suna ba mu shawarar mu samu mu sai abin da yake da muhimmanci, ma'ana abin da za mu more shi. Kuma sannan kar mu yi wasa da Pi ɗinmu, kamar da suka faɗa, kar mu zubar da Pi ɗinmu a banza mu je mu yi ta siyayya. Domin kamar da masana suke cewa a kowane lokaci wannan Pi da aka bamu mu yi kokari mu yi amfani da wannan available balance. Duk da cewa mutane da dama su iya cewa ai Pi ɗin suna shi da yawa, wani ya riga da ya lokin 90% ne. So da haka ai ko ya riga ya kashe wannan Pi ɗin ma iya da guntun 90%. So da haka dan uwa, wannan 90% ɗin baka san wani lokaci za su ke maka shi ba. Abin da yake hannunka shine naka, duk da cewa wancan ɗin ma naka ne ba naka bane. So amma baka san yaushe za a sake maka shi ba. Da haka wannan da aka sake maka shi yake hannunka, ka yi amfani da shi ka sai abin da ya dace, ka kuma sai abin da zai amfanar da kai. Abin da nake nufi a nan gurin shine kamar da masana suke faɗa, ma'ana kar mu je mu sai abin da bai dace ba. Shine wani zai zo je iya siyan abubuwa da yawa wanda kuma da zarar ya kawo zai zubar da su a banza ko ya sayar da su a banza, ko kuma ya je ya batar da kuɗin a banza. Lissafin sa a nan gurin shine yana da wannan available, yana da still wani file da ya riga ya locking. So da haka mu yi amfani da wannan dama mu kokari mu ga mun sai abin da zai amfana da mu, abin da yake da muhimmanci. Bugu da ƙari kuma kada zaman to mu je mu zubar da Pi ɗin mu gabaki ɗaya, ko kuma mu ce duka Pi ɗin da muke da shi a available balance mu ce duka da shi za mu je mu yi siyayya, mana mu ce duka za mu kashe wannan kuɗin duka. So da haka mu yi ƙoƙari idan za mu siya mu ɗan sai abu kaɗan, sai mu ɗan jira zuwa wasu ɗan lokuta sannan mu ga yaya, daga nan mutum zai iya ƙara siyan wani abu. So amma kamar yadda na faɗa, masana take ba mu shawara mu yi ƙoƙari dai kan mu kashe Pi ɗin mu a banza. Kar kuma kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye